Antiwa wanda ta shan albarka idan yau ne farkon zuwanka tabbas wannan bidiyon naka ne domin ka jima kana neman wannan bayani amma idan na gama wannan bayani ne tukwicin da zaka bani kada ka damu wannan ba wani babban tukwici nake bukata da kai illa ga ka son wannan bidiyon shin baka bar ta alama ba to dan wannan ta alama baka ka canza kana ba abin da nake gaya maka wani sabtabar ne na nuna maka yau to mun gode muna godiya kuma da subscribe mai kamera wannan bayani naku ne mabiya so muna godiya sosai da addu'a da kuke tura mana a WhatsApp da kuma famu shawarwari to gaskiya ta wannan bangaren muna jin daɗi kuma muna alfahari da ku sai dai akwai wani korafi ɗaya da muka kasa cika muku a yau shi ne za yi bayani a kansa ku shiga cikin wannan bidiyo domin sanin komai da komai abin da muke son mu bayyana muku a nan shine muna gabatar muku da wannan namba na muka ga amfani da wannan namba za ka samu fina-finai a ranar da suka fita ana mai sanar da kai a lokacin da ya fita kai zan yi cima a mintin da ya fita kai za ka kalla kowace ƙasa kake a fadin duniya kai dai abin da za ka kasance da wannan namba domin tana da muhimmanci a gare ka muddin kana zaune a inda ba a tura fina-finan ko kuma ba sa samu a kan lokaci domin za ka ga yawan saki kyau amma wani garin ma sai bayan sati ɗaya fina-finan da za su ci ina mata da ke zaune a gida suna buƙatar a ce idan fim ya fita su same shi a lokacin kuma su ma sun yafi don kuka kasance da wannan namba lokacin da fim ya fita za ku ga fostan shi za ku kalle shi a daidai lokacin mun gode ku kasance da wannan namba WhatsApp ko kuma Telegram na iya yi mana magana a Telegram domin muna samun karancin sabon a can ki za samu sabon ka a daidai lokacin da kai amma gaba ɗaya babu matsala ko a wasu ku Telegram duka na ne sakamakon wasu ba sa amfani da Telegram sun fi amfani da wasu duka dai za ku yi mana magana mun gode ku kasance da wannan namba domin raɗa wannan tsari da kuma batu a kan masu yi mana magana dangane da group din mara Telegram ta ya za a shiga to idan kana buƙatar shiga wannan group za ka duba description na wannan bidiyon